What is up? Technical problem. Bro. Action. Kana shigowa ne yin bidiyo. To wabala na hita. Tuko action. Ya haƙuri mana. Mun kira ka wurin bane domin tuzar haka. Mun kira ka ne domin baka tambaya guda ɗaya wanda idan har ka ba mu amsa ba ni da kisa. Na ce ka san wannan? Tabbas na san ta. Gaya min me mahaɗinka da ita? Aiki ne aka bani kuma na aiwatar da aiki na. Gaya min yadda zan fahimci. Abin da yake faruwa shi ne Jamilu ne ya haɗa ni da ita domin in yi soyayya da ita in yaudare ta. Yawwa an da flash ba. An dawo. To yanzu gaya min ina za mu ga Jamilu. A halin yanzu Jamilu ya hatsari kuma ba ma ya gani balantane shi ku gan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To naji amma duk da haka ina za mu gani shi. Dama a makaranta ne muke haɗuwa da shi. Yanzu ma baya zuwa makaranta balantane ni in gan shi kuma in sada ku da shi. To naji mun gode duk da dai baka ba mu wahala wurin tambayar ka ba. Amma baka yi haƙuri gaskiya ba za mu saki ba. Yes. Dole sai mun gama binciken mu ga baki ɗaya sannan za mu saki ba saboda ba ma son wannan sirrin. Officers da Allah ku rike ku ci gaba da rike mana shi. Ai ba zai yi a rike mutum ba tare da kin zo ofis kin samu. Kuma haka ne. Amma dan Allah na so ka fahimta an ba za ka gane ba amma kar ka damu zan kira ka a waya da Allah a ci gaba da rike mana shi da. Okay. Bada. Yanzu na faɗa gaskiya ma ba abin da ba. Eh. Allah ya sa.